bakomaibane, bakomaibane. Autanmama studio record. Dankinbarni bakomaibane. Inde halin kire yaudara to insha Allah sai an miki. Kullum za ta zo gurina ta kashe murya ta amshi 'yan canjina. Ni da ita muke soyayya danginta maganin sun shina. Ta hidimar da nake yi mata ta sana ƙari 'yan jarina. Ban sai fili ba ban yo gini ba balle in ɗauka 'yan shadina. Shedi ni kuma su ya rufe min ido. Dukkan abin da babba ya hango yaro bai gani ko ya hau tudu. Kowa yana faɗin za ta bar ni nan ce a bar saka min ido. Da na san za ta yi wa bar ni to tun da fari da ana gudu. Kamar ɗan giya ni ban gane na kusa ko na nesa ko in gane mai tafiya. Yaro take turowa guri na ko kuma mata dokon waya. Kullum ɗawainiya nake yi mata soya hana ni in yi gajiya. Ba wai kin fi ni wayo bane, kin yaudare ni ne dan na baki dukkan yarda da amana ta ne. Na san abin da ke kai mun ko gaba sai kin yi da na sani. Duk wanda ya hayo mautar kuɗi to karshen shi da na sani. Ba mu sai mutuwa me sai ganta ta sha don ta je gidan wata za ta yi zuwa. Ina masa kan tambaye ta wai sai ta take hina yawa. Wai ake ita tana ta shiri ne nan so take ta mun yaudara. Kin gaban mutu ba da kwana na gaba ban yafe miki ba. Na samu mai kula ni wanda ba za ta cuce ni ba. Ki je ke da halinki ni da Allah na barki. Ki zaya mun nisa kariya dan tubar da bakomaibane. In dai halin kire yaudara to insha